Sunaki? Sadiya. Sadiya za mu tambaye ki guda ɗaya zuwa biyu uku haka. To Allah ya sa na sani. A matsayin ki na 'yan Najeriya. Wannan abin da ya faru a Edo State, me ke ganin ya haifar da wannan abu? Gaskiya abin da ya faru gaskiya bamu jaɗe shi ba a matsayina na Bahaushiya. Duk wanda yake irin yaran ka haka kaga aka mai abin da bai kamata ai ba za ka ji daɗin shi ba. To kina ganin yanzu misali kina ganin laifin kamar ba na Hausawa ba ne? To watakila zai iya zama laifin Hausawa ko watakila kuma zai iya zama ba laifin Hausawa ba. Saboda kowa ya san Bahaushe mutum yana yawan shiga a ko'ina. Kuma ba inda ba zai iya zuwa ba saboda neman halal ɗin shi. Kaga zai iya zuma kuma ba laifin su bane ba. Na ga wani bidiyo inda wani bawan Allah ke nuna cewa ramawa ba shi wani fa'ida. Face ma kamar za a ƙara kashe Hausawa da yawa ne duba da yawan Hausawa da suke kurmi. Shin kina ganin cewa gwamma a rama? Kuma me zai faru? To gaskiya bai kamata a rama ba. Saboda kowa ya san zaman da muke yi da kabila wannan dai kawai dai muna zaman doya da manja ne ba tare da suna son mu ba. Kaga yanzu aka ce za a rama za a tayi da wani sabon tashin hankali ne wanda zai sa rikicin Hausawa rikicin irin kabila haka zai ƙara hawa. So kawai su basu da Allah ya Allah na kallon kowa kuma Allah zai ɗauri yafiya. To yanzu misali a kowace shekara irin wannan abu yana faruwa. Duk shekara yana faruwa ba shekara ɗaya biyu yana faruwa kuma muna ta barin su da Allah. Ba kya ganin cewa kamar barin su da Allah shi ke sa suke ta mana wannan abin ko da shi? Kuma magana ka haka ne amma kuma wani ai laifin gwamnati ne. To zuwa kira ke gwamnati don magance wannan matsalar gaba ɗaya. Gaskiya ni dai kiran da zai yi wa gwamnati shi ne a ba Hausawa yancin su saboda su ne jigon Najeriya kuma ba inda zaka tafi baka samu Bahaushe ba. Kin ce Hausawa su ne jigon Najeriya amma kamar a bincike na cewa gaba ɗaya kuɗin shigowa da Najeriya ke samu kusan kashi 80 ko 70 daga kurmi yake zuwa arewa ba sa ba da komai me za ka ce da gani da nan? To ka san manyan mu ne na arewaci kowa son kai ya mai yawa ne ba su cika taimaka ma talakawa ba. Yanzu kina kira ga manyan arewa da Allah su ga wani su taimaka talakawa. Gaskiya ya kamata manyan mu na arewa su ringa taimaka